Recording. Ba kina zuwa fa zaki wada ba. An sturilla. Action. Hello. Ai hanyar da zaka buga bidiyo na yarinyar kai mata ai yanzu ba ma Allah ba kuma ne yanzu kun saba ta yin shiga ba ko ne ko la ko ejen bashir waye gaba kike kai an gaba ai hanyar da zaka buga bidiyo na yarinyar kai mata ai yanzu ba ma recording action magana ta ake da saboda ka tusi ne an bari mutum zare ke kuma ka a yanzu da rasu don ba kan hawayen da wanda yawa ita hankalin ta ne tunda wallahi Allah ba ma kayan matan uwayen ku tashi daga nan ya kama za a tashi kallo ga waya sai ka dauki sai ci gaba da kuka ka gane mai ne mana magana akan za ta yi tizira ba kamar wani abu saboda azun na ga roll action rika dukan ta halin ke rika zuwa kai ai dai ringa soka jikin ta ba duka kamar susa ka gani roll music to aiki cin gan kawai ki tafi ki abin nan bai roll stand by action yau kina jin rugugin yau yayi rolling and action sake kallon samaniya dama da hagu to kalli ƙasa cut kai ne za ka kawo gyara ke
hakan kake ta ya sa costume sai kuma majusu ka zama kariya da yi fada sai kuma sai ƙara samu okay majusu ka zama karuwa majusu ka zama garkuwa bautar mai ruwa majusa ka zama kariya majusa bayan uwa lale majusi lale so abin da kun yi amma ba ku motsin ne ni na fi sai kasance mu waje mu je Roll! Action! Recording na lako. Action! Ina ne nake kuma wannan soki sai ɗan uwana kana tuka baki kana bari da gawa ba rai da kyau faɗi mana faɗi baya a hankali ka gama wannan zama kai a faduwa yi wallahi zama wallahi ai inda ba so kai kana nan dubo kana kalle tare abu nan mai da Allah guna cira na je da kauna mun majusa kuna gani na rabbi ya fale fukana in kai abe laifukana kuma ya fale fukana abba ya fale fukana dan Muhammadu mai gidana
jikina salatin